assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, daga cikin alamar shigar aljani jikin mutum shine a matsayin ki na mace ki dinka jin kina tsananin san mai gidan ki yazo a baya nan, amma da yazo zaki ji baki son sa kin tsane shi. Yan uwa, daga cikin alama ko kuma ka ji kana Allah Allah ka je gida, amma da ka je ka ganta zaka ji ka tsane ta, to ai aljanin ashik din, jinnar ashik din ya riga ya shiga jikinta, babu wanda zaka ji ka tsana in ba ita ba. Akwai alama wacce ta danganci ta dinka shafar namiji ya dinka jin kwata-kwata ba ma shi da ƙarfi, sha'awan ma babu. Wannan alama ce ta jinnar ashik, aljana ta aure ka. Ko kuma ke mace ta dinka busar da ke kwata-kwata ki ji babu ma ainihin wannan ni'imar taku, ko kuma a dinka mu'amala da ke kina danne-dannen waya ba ma kya jin komai. Wallahi wasu kan ce malam aini ban taba jin wani daɗi na wai mu'amala tsakanin ni da mijina ba, ni ba abin da nake ji. Yan uwa, wannan alama ce ta shafi aljani a jikin mutum. Abu na gaba, mace ko namiji ya dinka jin ɓacin rai haka kawai, babu abin da aka yi maka, kai ba kuɗi karsa ba, ba lafiya karsa ba, amma babu yanda ka tsana a duniyan nan ka ji kai kawai kowa haushinsa kake ji, kowa fushi kake yi da shi, ba abin da aka yi maka. Akwai alama ta gaba, duk alamomi ne na jinni fa. Ka ga misali a matsayinka namiji ka kulla harka waccan ta lalace, ka kulla waccan harkar ta lalace. Malamai suka ce aljani yakan shiga ya lalata ciniki, yakan shiga yago ya lalata yago. Same mu a 070 30 94 5511 sai kun zo.